wata sabuwa yanzu wani ɗan ƙasan Nijar wanda ake kira da King Ibrahim ya fito ya yi kaca-kaca da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bayan wata budurwa ta saki wani faifan bidiyo kwana 2 da suka wuce wadda ake kira da Tima Cool. Ita dai wannan 'yar kwankwasiya lalle kowa ya santa, lalle 'yar amana ce ta ɓangaren kwankwasiya, to amma sai dai wannan karan ta ci amana inda ta bar tsarin kwankwasiya ta kuma koma ɓangaren Abba Gida-Gida, inda kuma bayan ta koma wancan ɓangare ne mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a wata 2 da suka wuce baya ya saki wata waƙa inda ya ci mutuncin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai wannan abu da ya fito ya yi lalle 'yan kwankwasiya ba su ji daɗin wannan waƙa ba, to banda wannan rashin mutunci da ake gani an yi ma mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, sai kuma ita wannan Tima Cool ta fito ta ɗaga wannan wando inda suke yin habaici suka nuna cewar lallai da Rabi'u Musa Kwankwaso suke kuma wannan wandonsa ne. Sai dai wannan abu da suka yi da dama ya fito ya tara hankalin mutane, wanda hatta malaman addini sun fito sun yi wa'azi yadda ya kamata akan irin waɗannan abubuwan da ake lalle bai kamata ba. A ce lalle an samu mata da aka san su suna da kunya kuma suna da tausayi, a ce yau an waye gari su ne za a ba su wani ɗan kuɗi kuma su fito suna irin waɗannan abubuwan wanda bai dace ba a kafafen sada zumunta. To sai dai ana cikin wannan takaddama ba a samu aka warware ta ba. Yau da safe sai kuma wani faifan bidiyo ya fito, wanda kuma wannan faifan bidiyo kamar yadda na gaya muku wani ɗan ƙasar Nijar ne wanda ake kira da King Ibrahim ya zo ya saki wannan faifan bidiyo inda shi kuma ya fito yana zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, sannan kuma yana zagin sauran waɗanda suka fito suka yi wancan bidiyo, sannan kuma yana zagin gwamnan Kano, wanda kuma mutane da dama suka ce lalle wannan matashi abin da ya fito ya yi ba abu ne wanda ya dace ba, abu ne wanda ya kamata lalle a ce shugaban ƙasar Nijar ya kama shi ya hukunta shi tunda ba ɗan Najeriya ne ba. Inda kuma wasu suka ba da shawarar cewar lalle bai kamata ma a ce wannan mutum an kyale shi ba, in ma shugaban ƙasar lalle Nijar bai hukunta shi ba, to ya kamata tun daga nan Najeriya a je a kamo shi a kawo shi nan ƙasar tamu a hukunta shi, domin kamar yadda ake faɗa ko da lokaci babu wanda ya fi ƙarfin doka, domin babu inda doka ta baka dama idan wani ya fito ya yi kuskure kai ka fito ka zage shi ka ci mutuncinsa. To amma shi wannan bawan Allah kwata-kwata bai san haka ba, kuma idan ba ku manta ba 'yan ƙasar Nijar da dama akan same su wanda suke neman mabiya a kafafen sada zumunta maimakon su yi wani aiki ko wani abubuwa na ilimi wanda zai ja hankalin jama'a su samu wannan mabiya, amma ba za su yi haka ba, sai su bi ta harantacciyar hanya inda za su fito sai sun taɓa mutuncin wani ko sai sun wulakanta wani sannan su samu irin wannan mabiya. Domin idan ba ku manta ba akwai Bube wanda shi ma an san ya shahara a kafafen sada zumunta wajen fitowa ya ci mutuncin mutane haka kawai ba tare da an mashi wani laifin komai ba. Sannan kuma akwai Hassan Makeup wanda shi ma zaka ga wani lokaci yakan fito ya irin waɗannan bidiyoyi na fitowa ya ci mutuncin duk wanda ya ga dama, wanda kuma wannan abu ya saba ma dokar ƙasa kuma sannan ya saba ma doka na addinin musulunci, wanda ka kaddara ita wannan baiwa Allah nan da ta fito ta wannan abu kai a gurin ka kana ganin wannan abun ba daidai ne ba. Abin da yafi kamata shine zaka iya zuwa ka shigar da ita ƙara duk inda ya dace, kuma doka za ta iya yin aiki akan ta, amma ka fito yanzu ka zage ta a ƙarke yanzu idan ta ga ba ta yadda ba ta shigar da kai ƙara duk inda kake ka sani fa jami'an tsaro za su iya zuwa kuma su kamo ka lalle a hukunta ka daidai da laifin da ka aikata. Domin ita wannan abu da kuke ganin ta aikata kuna ganin shi a matsayin kuskure kuma kuna ganin shi a matsayin laifi, to mu a ƙasar nan tamu Najeriya bangaren na dokar ƙasa ba laifi bane ba, domin ni na tabbatar da laifi ne tunda ta saki wannan faifan bidiyo tun kwana 2 da suka wuce da tuni wannan yarinyar jami'an tsaro sun kama ta sun hukunta ta, domin babu wanda ya fi ƙarfin doka. To tun daga ga ta fito ta irin wannan abu babu wanda ya kama ta, babu wanda ya dakatar da ita, sannan kuma ta fito da kanta baccin ana wannan surutu a kafafen sada zumunta ta nuna cewa lalle ita bata nadama ba akan wannan abu da ta yi, sannan kuma babu wani jami'in tsaro da ya fito nuna cewa wannan yarinya ta yi kuskure. To kaga a dokar ƙasa wannan abu da ta yi kaga ba laifi ne ba, sai dai da dama su musulmai suna ganin wannan abu da ta yi a doka na shari'ar musulunci lalle ba abu ne wanda ya dace ba, tunda su mata kowane lokaci an san su da kunya sannan kuma an san su da tausayi. To amma kuma sai gashi irin wannan abun ya fito ta bangaren mata, wanda hatta akwai mata da dama wanda suka fito suka dinga zagin wannan budurwa inda suka ce lallai ta ba da su, kuma abin da ta lallai ba abu ne wanda ya dace ba. To amma mafi yawanci shi zagi idan mutum ya kuskure lallai ba shi ne mafita ba, a'a
shawara ne ya kamata a bashi wanda zai gyara wannan kuskuren da ya yi. Amma idan ka fito ka zage shi a ƙarshe sai ya ƙara bijirewa ya zo yi abin da ya fi wannan, tunda yanzu ana ganin ta ɗauka ɗan kamfani ana ganin lalle ta yi kuskure, to yanzu nan gaba ba san irin kuma bidiyon da za ta fito ta saka ba, tunda an fito yanzu ana zaginta. Wagga shege tsohuwa gwamma uban ki balla mu uwa ta ke ka mana irin asara gaban mai raba a ci mutuncin dan kamfai saboda mu san darajar dan kamfai. Kai kuma abba gida dan mai girgiza mu uwar ka baka bura nan kwankwasa ya ɗauko ka kana biri kana kare ya kawo ka zama mutum. Yanzu ta sabilin ka ne ake daga dan kamfai, duk wata mace ta daga dan kamfai a Najeriya sai na daga mu uwar ta bura, ko durƙusa ba ta ba sai na daga mu uwar ta baka bura. Rara kai ba ni cin uwarka, amma gwamma uban ki ya tattaka mu uwa tai, gwamma uban da yake tura ki sama wannan keken gurago uban shi ya kantsama mu uwa tai. Ungozuma da ta amshi wankanki uban ta ya halba mu uwa tai. Ungozuma da ta samu uwarki lalle uban ta ya labta mu uwa tai. Uban da ya taba gaisa da uwarki uban shi ya soka mu uwa tai. Uban da ya taba rayuwa cikin kahuta inda yana yin dauda kahuta rara ni nace uban shi ya kantsama mu uwa tai baka bura. Ana can ana kashin mutane don uban da ke ɓoiku don Allah ba ku jin kuma mutane don uban da ke cin ƙoku. Akwai malumai, akwai mutane cikin Najeriya na ku ɗauko ɗan kamfai ga titi don mai zazzaga mu uwar ku bura. Ana ɗaukan naira biyu ana ba uban ku ya halba mu. Ko ke yayi rara don mai cin uwarka ka ke ya bidiyo ta tabi Allah sai na garje ma uwa. In kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai like. Muna godiya sosai.